على إحسان والشكر له على توفيقه وامتنان والصلاة والسلام على نبينا محمد الداعي إلى رضوان صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Nous remercions Allah, le très haut, le très miséricordieux. Nous le remercions pour nous avoir donné ce jour, le jour du grand Hajj, le jour de la fête de tous les musulmans du monde entier, le jour de sacrifice, le jour que le musulman doit prendre soin pour pouvoir remercier son Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala qui lui a doté de tous les bienfaits possibles pour lui, pour qu'il puisse bien vivre ici-bas et l'au-delà. Que la paix, le salut et la miséricorde d'Allah soient sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille et sur tous ses nobles compagnons. Mes chers frères en islam, craignons notre Seigneur Allah dans tout ce que nous faisons, où que nous soyons et quel que soit ce que nous sommes en train de faire. La crainte de Allah doit rester notre provision. Allah nous le réclame dans plusieurs endroits du Saint-Coran, où il dit quelque part, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ô vous qui croyez, craignez Allah sincèrement et ne laissez pas la mort vous surprendre sans que vous ne vous êtes soumis entièrement à votre Seigneur Allah. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous doter de sa crainte où que nous soyons. Mes chers frères en islam, notre religion islamique est la religion de tous les musulmans. Et les musulmans doivent pratiquer la religion telle que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam les a enseignés. Et pour remplir cette religion, nous devons remplir deux conditions sine qua non. Premièrement, nos musulmans doivent obligatoirement pratiquer l'islam avec sincérité entre lui et son Seigneur. Deuxièmement, le musulman doit suivre les enseignements et les pratiques du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, et non les bid'a, les innovations. Tant que nous remplissons les deux conditions, Allah subhanahu wa ta'ala non seulement va accepter notre religion, mais il va le faire épanouir. Mes chers frères en islam, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, comme ce jour, le jour de fête de Eid al-Kabir, il s'est tenu debout devant les pèlerins à Mina et les a donné un conseil. Le conseil, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, votre sang est sacré. Le sang du musulman est sacré. Personne n'a le droit de faire verser le sang de son frère musulman, même si c'est un homme musulman, surtout que c'est un musulman. Le sang du musulman est sacré. Et il ajoute encore, votre dignité est sacrée. La personnalité du musulman est sacrée. On ne l'insulte pas, on ne le calomnie pas, on ne lui fait pas du mal. Sinon, vous aurez affaire à votre Seigneur. Et il continue en disant, votre richesse est également sacrée. L'argent de vos frères, vous ne devez pas les voler, les escroquer. Tout ceci, c'est des choses qui sont sacrées, comme le lieu saint de l'islam qui est la Mecque qui est sacrée, et le mois dans lequel nous trouvons, le mois de Dhul Hijjah est sacré, et la ville de Mecque également est sacrée. Voilà le message du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Nous pourrons alors comprendre que Allah subhanahu wa ta'ala veut que nous soyons unis. Les musulmans sont des frères. Il n'y a pas de distinction de race ou d'ethnie. Il n'y a pas de distinction de pays ou de nationalité ou de continent. Tout musulman
et son frère musulman ne sont que des frères de même sang. Mes chers frères en l'islam, Allah nous réclama en disant Innamal mu'minuna ikhwa, les croyants sont des frères. Wa aslihu bayna akhawaykum, entretenez votre fraternité. Wattaqullaha et craignez Allah. La'allakum turhamun, pour que Allah vous fasse réussir votre vie. Que Allah accepte nos prières et que Allah nous fasse miséricorde. Que Allah accepte toutes nos prières. L'année musulmane est en train de s'achever. Que tout ce que nous avions fait de bien, que Allah nous les accepte. Que Allah nous les exauce. Et tout ce que nous avions fait de mal, que Allah nous les pardonne. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de bénir notre pays, de bénir tous les musulmans de ce pays, de bénir toute la population de ce pays. Que Allah nous ouvre les chemins de la richesse. Que Allah nous en garde de la pauvreté. Que Allah fasse que nos jeunes soient toujours devant pour que l'islam puisse aller de l'avant. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai yawa akan Allah ya ba mu wannan rana mai girma. Muna gode masa yau ranar sallah, ranar cin abinci, ranar ziyara, ba ranar lalata ko shedana ba. Muna masa godiya. Muna salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi don ya shiryar da al'amarinmu. Bayan haka yin uwa musulmai mu ji tsoron Allah. Addu'a abin da muke ciki duniya tana kaiwa ƙarshe kenan. Mu ji tsoron Allah da gaske, mu sa tsoron Allah cikin dukkan abin da muke aikatawa yau da kullum. Ya ku ’yan uwa musulmai, bayan haka mu kasance musulmai na ƙwarai, ba musulmai ruɓaɓɓu ba. Musulmi na ƙwarai shine wanda yake musuluncinsa yana cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, mu bauta wa Allah saboda Allah. Mu bauta wa Allah dan Allah. Mu yi bauta dan Allah, kakka yi bauta dan wani, wannan shine na farko. Abu na biyu, mu bauta wa Allah yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu bauta. Kada mu yi bid'a, kada mu yi shirme, in ba haka ba addinin mu zai zama shirme. Ya koyan uwa musulmai, a rana irin wannan ranar sallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Mina yana wa alhazai huɗuba. Abin da ya gaya masu da yawa ne, amma abin da muke so mu kawo a nan shine, Annabi yana cewa jininku tsakaninku haramun ne ko musulmai, musulmi kai ya kashe ɗan uwansa. Na biyu, ya ce mutuncinku tsakaninku haramun ne, kakkaci mutunci ɗan uwanka. Na uku, ya ce wato arzikinku, dukiyanku tsakaninku haramun ne, yanda wannan gari na Makka ya zamo haramun ba a lalata, yanda wannan wata na Zulhijja ya zamo haramun ba iskanci, yanda wannan Kaaba ya zamo haramun ba a sabon Allah a ciki, to kuma ku kiyaye jininku, ku kiyaye mutuncinku, ku kiyaye dukiyoyinku. ‘Yan uwa musulmi, wannan ya kai mu ga bayani cewa musulmi ɗan uwansa ne musulmi. Ba mu da wani bambanci tsakanin baki da fari, tsakanin iri kaza ko iri kaza, ko ɗan ƙasa kaza ko wani wuri kaza, ba mu da wannan a musulunci. In dai musulmi ya zo ya tarar da ɗan uwansa musulmi ne, to ya ga haɗu da ɗan uwansa, gaba da baya babu tsoro a tsakaninsu. Allah ne mana umarni inda yake cewa lalle mu'minai ‘yan uwayen juna ne, saboda haka ku tsare wannan ‘yan uwanci naku, kar ku lalatar da shi, ku ji tsoron Allah, lalle Ubangiji Allah maɗaukakin sarki zai yi muku rahama. Allah ka samu dace, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu gama duniya lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadan da muka yi wannan shekara Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana shekaru masu yawa. Manyanmu da muka zauna da su a wannan gari, a kullum in mun saya za mu yi hudu ba mu mantawa da su. Akwai Malam Sheikh Abdul Jalil, Allah ya masa rahama. Akwai Alhaji Zakari Jobo, Allah ya masa wuro Jobo, Allah ya mishi rahama. Akwai Alhaji Nuhu da yan uwansa, Allah ya musu rahama. Akwai Alhaji Aboko, Ubangijin Allah ya masa rahama. Da wayannan duka waɗanda suka kasance a wannan anguwa suka shiryar da mu muka zama abin da muka zamo, Ubangijin Allah ya sa su huta. Iyayenmu, kakanninmu, magabatanmu duka Allah ka sa sun huta. Matasanmu, Ubangijin Allah ka haɗa hankalinsu. Ubangijin Allah ka shiryar da su,
ka ɗora su akan hanya da ƙwarai, a yi musu arziki mai albarka, ka sa son addini a cikin zukatansu, ka sa su ne shagororin musulunci a nan gaba. Allah ka rufa mana asiri. Dadan ba, da za so, weniwa badani bawo, sun ji dogon di sai so, jingari kubangi. Iso duke albarka, dana tale, da dai siti, da yesi, bin kana kida, iso ce da birnga. Wambi dala bi do na iso gadon zolo, sai idu mizanin da dan zolo iso, iyele di lana kodomo, ifada bi da ku jimbiri, di sole dama, domin daringa daga kodomo ga Islam da demal wandi webere da bila innamal mu'minuna ikhwa. Muslimi mana muslimi malwanni na malwanni bagai ku kudum ga bela kamata de doke dama de doshe dan dalauta beka da de bangati bo be zanda dan zoloro do sai eso da de afibiya wamba ba zo na da wamba ban bem malwande wamba Islam da bi zanda bodena eso senawai bada keko banzo banle eso fa tulo bada ne bawo iso tulo bada ne bawo iso fa arziki babe zuba sana addinin musulunci da wana aurana da farande kena da abala da wuro elewe da dogona da dogo hajiya do elewe dan zolo iso ituzi bada wezini isawa ifawa da suru babe zuba sana da badoke da hal de bezi de lamal wandi wombe iso bozina dan dolo iso ese dade yesati iso eyele ba satu wanke dan dozibele be kadan za iso be ka iso ila dabu de katari me da kwene mawo e mi wa salati ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyano bio enya ganke mi blon ko yibe mi le da kwene mawo egbebe nkekea enunye ke mawo onemi yebenna egbea mi wa dogbera ni o osito mizulma wa nene kwe mi aba san to karamu lemeo enu dudu mianu enu si emi aba eji mianu bi opo nemi awadua ekwele nyi miato enti mile de kukune ma wo ne pedo mianti ma wo ne na miana nyi sesende togo be du apata miano sesende miao ke minyi musulman miale mia novi mia wa novi silele musulman no be ame ya musulman ame acha musulman me duro mule mia dome amere kwekwe kebe la ilaha illallah muhammadu rasulullah ebo novi akonyi musulman miale novi silele anyede mial no anyido du ejidodo bano mia dome kwekwe donti bano mia dome ne ame ko konyi musulman wa mia yo roda ne wa pole ki miabe islama elle no bisilele sesende mawo ne ba pedo mianti togo be dua mire de kukune mawo be mawo ne ba yere amoko le polo dua mawo ne fion afodope ne wa pedo miapatanti ne togo ale kebele nti fafa me baba no nti fafa me ne soyi mi de kukune mawo bena amoko yin miabe nkono lao ojinko ekode miabe alfa gan kudo efofo ku no via ku no enti mawo ne so be nu bon so ke o afiko ya mi atamija ifunu mire de kukune mawo be gbegbe kebeja o miabe gbongbon ba o miabe gbongbon le hosemi efio le miasi le come fi ensu be fio nyon tabe fio le mawo ne pedo mianti wa ne pedo wanti wa doji kudomi ne wa kolomi so yinko mawo be ya yara yemi le bio miapata di amesame be doke bele wa maune dalo eme nelo maube alodo neno miabe do me miasoro o miabe bio maune pedo mianchi maune na ngo banyone mi Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم دمر أعداءنا أعداء الدين، اللهم أذل الشرك والمشركين. يا الله، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفرهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.